Ina masoya Nura M Inuwa, ku shirya tsaf domin kuwa shi ma ya shirya tsaf don ganin cewa ya share hawayenku, ya wanke duk wata damuwarku game da tambaya da magana da ake ta mishi yaushe zai saki album ɗin shi, yaushe zai saki album ɗin shi, ya kwana biyu bai saki album ba, tun lokacin da ya saki album ɗin shi na Ni da Ku da kuma Lokaci. To a wannan karon ma Nura M Inuwa ya shirya tsaf domin kawo mana zafafan waƙoƙi masu daɗi a wannan shekara da mu shiga ta 2024. Kamar yadda mai sauraro ka ji a wannan farkon wannan bidiyon mun samu kaɗan daga cikin ɗaya daga cikin waƙoƙin da Nura M Inuwa zai saki a wannan shekara da mu shiga. Ka ci gaba da bibiyan mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like domin mu kawo maka wannan album ɗin da kuma full ɗin wannan waƙar idan har wannan waƙa ta burge ka mai sauraro kuma kai masoyin Nura M Inuwa ne, ka danna mana alamar subscribe. Mu kuma za mu kawo maka full ɗin wannan waƙa da sunan album ɗin da Nura M Inuwa zai saki a wannan shekara da za mu shiga ta 2024. Mun gode mai sauraro, kada ka dai ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar like, ta haka ne muna sakin wannan waƙa mai sauraro kai tsaye za ka same ta. Kunnuwa na ka surutu da hayaniya kai